yanzu idan ka zo yin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukin sarki zai maka 10 idan kayi ɗaya, Allah zai maka 100 idan kayi 10. to idan kana so ka yi 10 ko kana so ka yi 100 ko kana so ka yi 1000 ko kana so ka yi ba adadi, to ba dole ba ne sai ka yi ta yin wannan salatul ibrahimiyya. An fahimta? Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, yayi ai ka yi sallu alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ka yi sallu alaihi wa sallim. An fahimta? Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim, ka yi Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, duk yayi. Kai Imamu Nawawi ya ce Allahumma salli ala Muhammad, kaga ka yi sallu alaihi. An fahimta? Bai gama cika ba idan baka ce wa sallim ba, amma ko shi ma ka yi salatin, ka sauke wannan, kuma za ka samu ladar salati. Ina fata ana fahimta. Wannan dalilin ne yasa idan aka ambaci sunansa duk lokacin da aka ce annabi Muhammad ko an ce manzan Allah, ai ba Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin ba haka muke yi ba. Me muke cewa? Sallallahu alaihi wasallam. To shi ma salati ne. Na fata an fahimta. To ya nuna cewa ya halatta kenan a yi salati ko da ba haka ba. Shi yasa shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan faɗa wani abu akan kansa sai ce sallallahu alaihi wasallam, ba sai ya yi wancan salatul ibrahimiyya ba, wanda yana cewa ya halatta ko da an yi wancan. Ku gane cewa ƙayyadewa da sai salatul ibrahimiyya wannan a sallah kenan. An fahimta ko?